domin da duk ATM guda daya zaka iya samun naira 4,000, 4,800, 4,400 ya dai danganta amma ana samun alheri kwarai da gaske zaka iya samun 4,000 ko sama da haka ya danganta amma dai kwarai da gaske ana samun alheri sosai da sosai abu na farko da zaka yi idan kana so ka je ka sayi wannan USDT din da ka biya kudin da GBP ko da Euro ko da USD abinda zaka yi shine kai tsaye zaka shiga cikin Binance ɗinka wanda idan ka shiga cikin Binance ɗinka kai tsaye zamu iya nuna muku zamu nuna muku hanya guda biyu wanda duk wanda ka bu daga ciki zaka iya zuwa ka sayi wannan abu to hanya ta farko da zamu nuna muku shine kai tsaye idan ka shigo cikin Binance ɗinka kamar haka mu ga Binance ɗin mu zaka bi nan wajen misali zaka zo nan wajen gashi nan wajen wajen kan nan bangaren hannun hagu daga sama gashi nan inda nake nuna muku zaka tabo wajen wanda kai tsaye idan ka shigo nan zaka zo ka shiga cikin setting na wayarka kamar haka gashi nan settings zaka zo ka taba nan inda aka sa payment currency din nan zaka taba idan ka taba zaka mai da shi shin da me kake so ka biya wannan ka biya ka sai wannan USDT din misali kamar ni yanzu misali idan kaga dama zaka iya sa USD misali gashi idan kaga dama idan ba da shi zaka biya ba idan da euro ne misali zaka iya sa kamar euro misali gashi idan kuma da GBP ne zaka zo ka sa misali GBP kamar haka gashi na kun gani zaka dai zabi koma dai da wani kudi ne zaka zabi da me kake so ka biya wannan abun kasancewar mu a yanzu zaka ga gashi nan payment currency zaka ga yana kan NGN ne to wannan ita ce hanya ta farko da zaka iya bi ka zabi kudin da kake so ka biya a baka wannan USDT din to kasancewar mun riga da mun ce muku hanya bi ce wanda idan ka riga da misali ka zabi bari dai na ƙara nuna muku idan ka riga da misali ka shiga cikin setting din naka ka taba nan wajen payment currency din ka zabi kudin da kake so ka biya da shi misali kamar ni yanzu misali bari na zabi USD gashi nan misali sai na zaba wannan USD din to abinda zan yi shine in na zaba kawai zan zo na yi bug ne wanda idan nayi bug kamar haka misali zan zo nan wajen gashi nan nan wajejen gashi nan credit gashi nan / debit card zan zo na taba kamar haka wanda kai tsaye zai nuna min choose crypto ma'ana wani coins nake so na siya da shi wannan euro ko kuma USD ko kuma GBP din da na zaba wani coin nake so a bani idan wani coin nake so a bani misali zan biya kudin ne kamar yanda na riga da na nuna muku zan biya ne da USD za a bani misali USDT gashi nan kamar haka ga USDT din gashi nan wanda kai tsaye gashi nan na shigo wajen gashi nan wanda hanya ta bi kuma da zan nuna idan kai kana ganin cewa wannan hanyar ta riga da ta yi maka tsayi shine misali bari na je na ƙara canza shi na mai da shi asali yanda yake misali payment currency bari na mai da shi NGN misali idan ba wannan hanyar nake so na yi amfani da ita ba misali ba idan na ga dama zan iya zuwa nan wajen trade din nan zan iya taba shi kamar haka wanda kai tsaye idan kun lura za ku gani wanda kai tsaye idan kun lura za ku ga wajen gashi nan yana kan support ne to abinda zan yi daga kan wannan support din zan mai da shi kan wannan fiat din nan zan mai da shi kamar haka wanda idan na mai da shi haka gashi nan select currency kun ga dama a waccan hanyar na nuna muku yana kan NGN ne to daga nan zan zo na zaba kamar yanzu misali farko abu na farko da zan yi shine zan zo na zaba da me nake so na biya wannan kudin gashi nan zan sa USD gashi nan zan zabe shi kamar haka wanda bayan na riga da na zabi wannan USD din zan zo na taba nan inda aka sa buy crypto gashi nan visa ga master misali zan zo na taba kamar haka wanda idan na taba kai tsaye abinda zai nuna min shine zai nuna min nan wajen shin wani abu kuma nake so a bani misali idan na bada wannan USD din wani abu nake so a bani kamar ni yanzu misali zan zo na zabi gashi nan na zabi USDT
to wannan hanyar gaskiya ta sha bamban da wancan hanyoyin da muke biya kuma a muke nunawa kuma tana daga cikin hanyoyi masu sauki wanda idan ka ita ma ka riga da ka santa ana samun alheri kwarai da gaske kuma wannan hanyar gaskiya bata kai wancan hanyoyin wahala ba saboda wancan hanyoyin suna da ka'idodi wanda fitifi ne zaka je kai da mutum ka biya shi da kudin kasa kaza shi kuma ya baka wannan USDT din ko kuma hanya ce da zaka fara zuwa ka sai euro kai tsaye misali kamar a advance cash ita hanya ce da zaka je ka sai USD ko ka sai euro wanda idan ka siya ita ma daddare mun riga mun nuna hanya biyu wanda kai tsaye idan kai linkin da Binance ɗinka da wannan advance cash din akwai hanyar da muka nuna wanda kai tsaye ba sai ka dawo cikin Binance ba kai tsaye zaka je ka sai wannan USDT din ka biya da wannan USD din wanda kuma mun nuna hanyar da ita kuma sai ka zo ka dawo cikin Binance ɗinka ka je ka dora Gmail ɗinka da kai register na wannan advance cash din da password ɗinka sai ka je duk hanyar da ta danyi tsayi dai kwarai da gaske wanda dai duk hanyar da ka bi idan kana amfani da advance cash ne ana samun alheri sosai idan ma easy pay ne ana samun alheri sai dai mun riga da mun sani ko kuma muna karɓar korafe-korafe daga wajen mutane kan cewa wasu suna so su yi register da easy pay hanya ta bi da muka nuna easy pay sai dai easy pay suna da matsala suna da yawan tafiya maintenance ko kuma wani lokacin zaka ga mutum ne yake so ya yi register ce a lokacin a daidai wannan lokacin da yake so ya register za su iya faɗa masa cewa ba sa karɓar new users ma'ana ba sa karɓar sababbin shiga ko kuma waɗanda suke so su yi register a daidai wannan lokacin to suna dai da ɗan matsaltsalu ne ƙwarai da gaske to amma a wannan hanyar in dai ka san wannan hanyar ita ma duk zaka yi abin ka cikin kwanciyar hankali sai dai mu za mu dan nuna yanda wannan abin yake ne za mu nuna da virtual card ba wai da asalin physical card kamar katin mu na misali kamar union ko kuma uba za mu nuna ba sai dai idan ya kasance virtual card ne yayin yin wannan abin zaka iya ganin wannan biyan kudin zaka iya ganin wannan biyan kudin ya kiye yi a wannan lokacin yana sama fail ya dai kiye yi wanda akalla wani lokacin zaka iya yi so biyu sannan yayi ko kuma zaka iya yin so uku sannan yayi zaka iya yin sama da haka ma kayi so ɗaya kayi so biyu kayi so uku ya rika nuna ma fail to a wannan bidiyon Allah yadda idan mun riga da mun yi so ɗaya ko so biyu yayi successful shine abinda muke so za mu nuna muku har ribar da muka samu ga adadin kuɗin da aka caje mu ga abinda muka samu za mu nuna muku wanda idan kuma mun riga da mun yi so ɗaya ko so biyu bai ba to gaskiya shine bai zama lallai a ce sai tunda bai ba mu sai mun nuna muku ga abin da muka samu ba amma dai ana iya samun naira 1400 ko 4000 ko 1800 ko 4000 da wani abu ya dai danganta ana iya samun haka amma idan har misali muka yi bai ba to mun riga da mun faɗa muku ga irin abin da ake samu sannan kuma mun riga da mun nuna muku yanda hanyar take sai dai kawai mutum ya bi ya je ya yi amfani da katinsa saboda mu virtual card ne shi yasa zai iya yi ba mu matsala gaskiya yayin gabatar da wannan abun to kai tsaye abin da zaka yi kamar yanzu misali mun riga da mun biyo mun zaɓi wannan abun misali gashi nan za mu je kai tsaye ga gabatar da bidiyon to abu na farko gashi nan misali kamar daga nan wajejen daga nan ƙasa gashi nan sun nuna mana USD gashi nan USD shine abin da muka zaɓa wanda daga nan wajejen kuma za ku ga gashi nan sun nuna mana USDT ma'ana za mu biya kuɗi ne da shi wannan USD ɗin za a ba mu USDT wanda idan ba shi muke so mu biya kuɗi da shi ba murka riga mun riga kuma mun zaɓe shi zaka iya taɓa kansa kamar haka misali ka sake da abin da kake so ka biya ga GBP nan ga euro nan idan kuma shi ɗin ne shi kenan za a bar shi sannan kuma menene kamar yanzu misali daga idan za mu ba da wannan USD ɗin misali abu na farko dole adadin da zaka iya fara biya da shi ko kuma adadin da zaka iya siya da shi shine da adadi na farko misali dole sai ya kasance sai ya kai guda 15 kamar yanda suke nuna mana zuwa guda 15,000 ne gashi nan 15,000 wanda adadin da kai kuma zaka iya fara siya da shi shine sai ya kai misali guda 15 daga guda 15 kamar yanzu misali sai na sa guda 10
za ku ga ya nuna minimum gashi nan minimum limit gashi nan guda daga guda 15 ne wanda idan ma misali na sa guda 14 za ku ga gashi nan dai still yana nuna minimum limit guda 15 ne wanda misali idan na sa guda 15 za ku ga kai tsaye ya nuna min cewa daga ƙasa ya nuna min gashi nan continue wanda idan kuma bai kai haka ba zai nuna min idan bai kai haka ba misali ba zai nuna min wannan continue din za ku ga kai tsaye gashi nan yayi fari alamun ba zai ma tabo ba to abinda zamu yi kamar mu yanzu misali bari mu nuna muku ya danganta da guda nawa kake so ka siya daga guda 15 guda 15 din kake so ka siya ko guda 20 kake so ka siya ko 30 ko 40 ya dai danganta da yanayin kudin da suke ban account dinka wanda idan misali guda 20 kake so ka siya zaka iya zuwa idan ka siya ka je kai P2P ka sai da wannan USDT din da ka siya ka cire ribar ka zaka iya dawowa misali ka ƙara siya to idan kuma kana da isassun kuɗi ya danganta dai da guda nawa kake so ka siya kamar ni yanzu misali bari na gwada muku misali bari na sa kamar guda 100 kamar yanzu misali gashi nan na zabo guda 100 abinda zan yi zan zo na taba nan inda aka sa continue din nan zan taba shi kamar haka da na taba shi kamar haka za ku ga gashi nan suna nuna min you will receive gashi nan guda 97.52 USDT suna nuna min cewa zan sami USDT guda 97.52 abinda zan yi shine zan zo na taba nan inda aka sa misali kasancewar na riga da na taba dora musu kati anan wajen shi yasa gashi nan suna nuna min ga kati na nan da na taba dora musu to abinda zan yi shine ni zan zo na taba nan inda aka sa change card din nan zan taba shi kamar haka zan zo na taba nan inda aka sa pay with new card zan taba kamar haka daga nan bayan na riga da na taba wannan wajen zan zo na taba nan inda aka sa add a new card wanda kai idan baka taba yi ba abinda kana shigowa wajen nan kai tsaye zai zo ya nuna ma cewa zai nuna ma a new card din nan zai nuna ma kamar yanda gashi nan da na canza kati za ku ga gashi nan ya fito add a new card zan taba kamar haka wanda bayan na riga da na taba abu na farko da zan yi shine zan zo ga sunana nan misali ga sunana nan da na yi register gashi nan zan zo nan waje jan in sa card number zan zo nan wajen na sa expiring date zan zo nan wajen na sa CVV kamar dai yanda kuka san ana biyan wani abu na ta online to abinda zaka yi idan ka zo nan wajen shine zaka cike wannan wajen to kasance mu ba da physical card zamu amfani ba zamu amfani da virtual card ne zamu fita daga nan wajen zamu koma cikin wannan application din da muka ce zamu gabatar muku da shi idan muka koma cikin sa zamu dan yi muku ƙarin bayani kadan akan sa ga waɗanda ba su da shi suke sha'awar su ga sun yi register zamu dan muku ƙarin bayani kadan akai yanda yake nan daga nan sai mu zo kai tsaye mu nuna muku yanda zaka sa wannan abubuwa din gashi nan go money ne gashi nan misali gashi nan to shi wannan application din kamar yanda kuka sani wannan application din na go money ne to yana da kyau a ce duk wanda bai da shi ko kuma duk wanda yake irin abubuwan nan yana da kyau a ce yayi register da su wannan go money din domin yin amfani da wannan virtual card din nasu wanda in Allah ya yarda a bidiyon mu na gaba muna sare zamu zo mu gabatar muku da irin ATM card din da mutum ya kamata ya mallaka duk da dai mun riga da bidiyon mu na farko ne ina tunani ko bidiyon mu na biyu mun muku bayani akan wasu bankuna wanda suke da sauki na biyan kudade irin waɗannan wanda daga ciki idan ban manta ba mun gabatar muku da kamar Union Bank mun gabatar muku da UBA da Zenith Bank da FCMB da Sterling Bank ina tunanin duk mun riga da mun dan muku bayani akan su yana da kyau idan mutum yana irin waɗannan abubuwa yana da kyau a ce mutum yana da ATM card din su domin kwarai da gaske suna yin irin waɗannan abubuwan suna biyan kuɗi irin wannan kuma ana samun riba sosai da sosai idan mutum yana amfani da su wanda in Allah ya yarda a bidiyon mu na gaba kuma bayan wannan go money din da muka yi bayani wannan virtual card din da zamu nuna muku yanda yake in Allah ya yarda akwai wasu ƙari da zamu zo muku da su da wasu ƙarin katuna da ya kamata a ce mutum duk ya samu ya mallaka bayan waɗannan wanda na ƙara lissafowa yanzu in Allah ya yarda duk zamu zo zamu yi bayani akan su da hanyoyin da ake bi a same su da wani banki ne suke bada su da na wani banki ne yafi in Allah ya yarda duk zamu yi ƙoƙari zamu yi muku bayani akan su
kawai abin da muke so da ku shine idan ba ku yi subscribe na ita wannan channel mai suna Dan Crypto TV ba da ku yi kokari ku yi subscribe domin samun ƙarin bayani domin samun bayanai da sababbin hanyoyi na gabatar da shi wannan ilimi na arbitrage ko kuma kai tsaye na ce muku na wannan ilimi na karta kati domin samun sababbin hanyoyi ko kuma ƙarin wasu hanyoyi ko kuma ƙarin bayanai akan shi wannan ilimi na karta kati to abin da zamu nuna muku shine abu na farko kamar yanzu misali za ka ga idan ka je kai register da shi wannan gomani din ka ciccike ka wa duk wasu ka'idodi da ake bi wajen zama cikakken member kai komai da komai duk wani abu da suke bukata kai tsaye idan kun lura za ku ga nan wajen ga kuɗi ne da muka yi deposit muka sa a cikin shi wannan application din ga nan ga kuɗi da muka sa wanda kai ma idan kana so ka sa kuɗi bayan kai register nan wajen balance ɗinka yana zero kai tsaye abin da zaka yi shine zaka zo nan inda aka sa nan wajen alama plus ɗin nan zaka zo ka taba kamar haka idan kana so ka shigo da kuɗi wanda kai tsaye idan ga beneficiary ga sunana sunan da nayi amfani da shi wajen yin register ga bank name nan zaka ga gashi nan goma ne ga account number nan zaka ga ga account number nan wanda idan kana so ka turo kuɗi ne ciki kai tsaye zaka danne ta misali ka kwafe ta nan da kamar yanzu misali idan ka dora hannunka kamar haka gashi nan kai kwafi zan zaka taba alamar kwafi domin zuwa ka turo kuɗi cikin shi wannan turo kuɗi cikin wannan gomani din kai tsaye misali zaka je ka turo wanda idan ka turo cikin kankanin lokaci za ka ga kuɗinka gashi nan zai bayyana a nan inda aka sa current balance din nan wanda idan turawa za ka yi misali ga wani waje da aka sa send nan misali gashi nan daga nan wajen zaka zo kai zabi wani banki ne zaka biya gashi nan misali wani banki zaka tura wannan kuɗin gashi nan zaka ga gasu nan kala kala wanda idan ka zaba daga nan wajen zaka zo ka zabi zaka sa account number daga nan kuma wajen recipient din nan zaka ga sunan wanda zaka tura wannan ya bayyana wanda abu na gaba da zamu nuna shine yanayin katin su kamar yanzu misali za ga ga kati misali idan kana so ka ga katin su ko kuma kai requesting ko kai requesting na katin su ga wannan virtual card din zaka sa hannunka ne zaka ja nan wajen wanda idan ka sa hannunka kai tsaye mu za ga ga sunan mu nan da yake kan jikin ga sunan mu nan gashi nan virtual card ga katin nan za ga daga nan wajen za ga star star ne daga ƙasa daga ƙarshe kuma za ga 8209 wanda daga nan wajen shine za ga CVV daga nan kuma za ga expiring din na shi wannan virtual card din misali wanda kai tsaye shi wannan katin na farko wannan virtual card din idan za a yi requesting din sa idan baka da shi misali na farko idan za ka yi requesting free ne kyauta ne ko CC ba za su caje ka ba wanda idan kuma kana so ka kara wani bayan shi misali za ka kara jan hannunka kamar haka wanda shi kuma virtual card gashi nan na biyu shi kuma sai ka biya kuɗi gaskiya sai ka biya kuɗi kwatankwacin naira 850 wanda kai tsaye gashi nan zaka zo ka taba nan idan ma na farkon zaka yi requesting shi ma za ka ga daga ƙasa zai nuna ma get a virtual card kasancewa mu mun riga da mun yi requesting na farko shi yasa za ka ga daga ƙasa ba haka ya nuna mana ba amma dai kai ma na farko idan na farko ne kai ma abin da zai nuna ma kenan to kasancewar ba mu da wannan kati na bin shi yasa daga nan wajen ya nuna mana get card kamar yanzu misali za ka taba kan nan inda aka sa daga nan za su nuna ma cewa gashi nan additional virtual card will be cost gashi nan naira 850 gashi nan I accept this fee idan na yadda cewa misali za a caje ni wannan 850 din zan taba nan wajen daga nan cikin wani kankanin za su nuna min cewa ga kati na nan yayi ready gashi nan dai za su kara yi mun bayani to kasancewar ni already bana bukatar su yanzu shi yasa zan koma nayi baya zan kara koma baya misali ga shi wannan katin da zamu yi amfani da shi yanzu wanda idan kana so ka ga ragowar nambobin da suke jikin katin ka kai tsaye abin da zaka yi shine zaka zo ka taba nan inda aka sa reveal details nan zaka taba wanda idan ka taba zaka zo ka sa pin ɗinka da kai amfani da shi zaka sa shi kamar haka wanda idan ka sa zaka zo ka taba nan inda aka sa reveal details nan zaka taba kamar haka
wanda kai tsaye za ku ga gashi nan card number gashi nan wannan su ne wannan nambobin da ake bukata da nayi amfani da su a Binance ina nan kuma shine za ku ga gashi nan nan shine wajen expiring date dina gashi nan nan kuma shine wajen CVV ko CVC number dina na jikin wannan virtual card din wanda idan na tashi abinda zan yi copy ne wanda kai tsaye kafin na yi copy zan ƙara nuna muku wasu abubuwa a cikin shi wannan abu inda kai tsaye daga nan wajen daga ƙasa za ku ga inda ka sa postcard transaction wanda idan kana so misali ka tsaye da transaction ko kuma ka tsaya da amfani da shi wannan virtual card din ko kuma misali wani lokacin zaka iya tabawa baka sani ba duk da dai in ka taba zai nuna ma ya ka sa pin amma zaka iya sa pin ka tsaye da shi ba tare da ka sani ba ka je ka copy nambobin da yake jikin shi wannan virtual card din kai ta sa su a jikin wata wallet ko kuma cikin wani abun domin yin online transaction ya nuna ma ba zai ba to kasancewar ka riga da ka tsaye da shi wannan cardin wannan virtual card din shi yasa ba zai haka ba kamar yanzu misali sai kasance ina so na tsaye da shi abinda zan yi zan taba kansa kamar haka bayan na sa pin dina zan zo na taba inda aka sa postcard din nan zan taba kamar haka wanda kai tsaye gashi nan za ku ga daga nan wajen ya samu resume transaction wanda idan ina so na ci gaba misali zan ƙara zuwa na taba shi bayan na tsaye da shi sai na ƙara sa pin din gashi nan bayan ka sa pin dinka gashi nan zaka zo ka taba nan inda aka sa resume card din nan bayan na zo na taba kai tsaye daga nan ƙasa kuma za ku ga gashi nan an sa block card gashi nan daga nan kuma za ku ga misali customize card misali bari na taba na nuna muku yanayi ne da na kala da kake so ka rika gani a jikin wannan cardin na kamar ni yanzu misali gashi nan za ka ga yellow ne naga dama zan iya maida shi wannan kala in naga dama zan iya maida shi gashi nan dai kaloli ne kamar haka gasu nan gashi nan misali yanzu zan bar shi kamar akan yellow misali zaka iya canza katin ka suna idan kana so kamar idan ka canza ko ka zabi kala ko ka canza suna zaka iya gashi nan zaka zo nan wajen da aka sa save din nan zaka zo ka taba shi kasancewar mu yanzu misali ba mu bukatar haka shi yasa zamu taba nan back to kai tsaye abinda zamu nuna mu misali bayan haka daga nan kasa kuma idan kun lura za ku ga bangare na security idan misali nan daga ga bangare na limit wanda zaka taba misali idan kana so nan daga card transaction nan ga details nan ga karin bayanai ne akan shi yanda wannan abin yake misali increase your account limit misali gashi wanda international card transaction gashi nan wanda gashi nan daga nan wajen suna mana bayani akan irin duk wata abin da zamu iya amfani da shi international card transaction gashi nan dala 100 ne abin da suke nuna mana a nan wajen kai tsaye mu zamu baya misali gashi nan ga bangare na security wanda bari mu je mu nuna muku bari mu je mu yi copy na jikin wannan cardin misali na nambobin cardin nan gashi nan kai tsaye abinda zamu yi a nan wajen shine zamu yi copy na jikin na shi wannan cardin misali ga nan card number gashi nan copy gashi nan yana nuna mana cewa mun yi copy yayi copy misali gashi zan ƙara nuna muku gashi nan ga nan card number copy to bayan ka riga da kai copy kuma cikin Binance ɗinka daga nan waje dan zamu danne ga nan inda ka sa card number zamu paste din nashi daga nan abinda zamu yi bayan mun yi haka zamu koma zamu duba mu ga yaushe ne wannan yaushe cardin nan namu zai expire kamar yanda suke nuna mana gashi nan zamu zo 12/24 misali zamu zo mu taba nan wajen da aka sa expiring date zamu taba kamar haka zamu zo misali nan 12/24 zamu zabe shi kamar haka bayan mun taba mun zaba zamu zo mu taba confirm wanda daga nan wajejen kuma inda aka sa CVV din nan misali zamu ƙara zuwa mu duba CVV din mu ya yake misali gashi nan 745 zamu zo mu taba misali 745 gashi nan daga haka zamu zo mu taba nan inda aka sa next din nan misali gashi
wanda kai tsaye zai nuna mana haka. Bayan ya nuna mana nan zaku ga an sa address, zaka sa address din inda kake, daga nan zaka sa postal code ko zip code ko postcode. Kamar duk wanda yake bibiyo wannan channel din a bidiyon mu na baya, mun riga da mun nuna muku yanda ake nemo ko kuma yanda ake samu ko yanda ake amfani da shi wannan postal code din. Wanda kai tsaye zaka je ka nemo postal code ɗinka, zaka zo ka sa anan, nan kuma address ɗinka zaka sa, nan ma zaka sa garin da kake, nan kuma zaka zo ka zabi ƙasar da kake. Kamar ni yanzu misali bari address kai tsaye, abinda zan yi duka ma zan yi amfani da Kano. Misali nan zan sa Kano, nan wajen city ma zan ƙara sa Kano. Misali nan wajen postal code zan koma cikin browser wayata, misali gashi nan zan sa Kano. Kano postal code zan zaba kamar haka, zan zo na gashi nan misali, zan yi copy na shi wannan postal code din gashi nan misali, gashi nan zan yi copy kamar haka, zan koma cikin Binance ina, gashi nan zan yi pasting na shi wannan postal code din da na kwabo, daga nan zan yi zo na zabi kasar da nake. Misali kamar yanzu misali zan sa zan yi gashi nan Nigeria na zaba. To abu na gaba da zan yi shine zan taba nan inda aka sa pay now din nan, zan taba shi kamar haka. Wanda idan ba ku manta ba, na riga da na muku bayani akan cewa wannan hanyar kasancewa zamu yi amfani da virtual card ne, shine zamu iya yin farko ya kiye yi. Wanda kai kuma idan kana amfani da normal card ne, physical card, wanda kai sai idan ka zo bai zama lalle wai a yin farko ya kiye ba, kana yi sai yi, ba kamar virtual card bane. Kasancewar mu yanzu virtual card ne na go money, gaskiya zamu iya yi so daya yayi ko so bi ko so uku, ya dai danganta, zamu iya mi sama da so biyar ma kafin yayi. Amma idan kana amfani da normal physical card ne da ka zo yi, ba zai baka wannan matsalar ba. Kasancewar mun riga da mun faɗa muku cewa idan muka yi bai ba mun so dai za dai mu so yayi, wanda idan yayi shine zamu nuna muku abin da za su caja da ribar da muka samu da komai da komai. Wanda idan kuma hakan bai samu ba, shine mun riga da mun muku bayani akan irin ribar da ake samu, wanda idan kai ma zaka ga abin da ake samu, duk da mun riga da mun faɗa muku irin abin da ake samu. Kai tsaye zamu zo mu taba inda aka sa pay now din nan gashi nan, wanda idan muka taba gashi nan suna nuna mana spend gashi nan $100, wanda receive ga adadin abin da zamu samu USDT din da zamu samu, gashi nan pay with gashi nan suna nuna mana, gashi nan daga ƙasa suna nuna mana, daga nan waje dan 1 USDT gashi nan suna nuna mana USDT kwaya daya zamu biya, wannan misali 1.02 USD din nan gashi nan suna nuna mana. Sannan abin da za a caje mu gashi nan fee, za a caje mu USD guda biyu ne, wanda total gashi nan USD da muka sa gashi nan guda $100 ne. Wanda kai tsaye misali bari na taba nan refresh gashi nan, misali zan zo na taba nan inda aka sa confirm din nan, zan taba shi kamar haka. Wanda bayan na riga da na taba shi gashi nan zamu dan jira kadan, gashi nan zamu dan jira kadan, gashi nan zamu dan jira kadan. Kai tsaye gashi nan sun turo mana da za su turo mana da OTP ne, za su turo mana, za mu dan jira kadan domin samun wannan OTP din. Wanda idan suka turo mana da wannan OTP din, shi za mu zo mu taba, za mu sa gashi nan ma alhamdulillah sun turo mana da wannan OTP din, za mu yi copy, za mu zo mu sa inda aka, za mu zo nan inda aka sa enter code din nan, za mu sa shi kamar haka gashi nan. Bayan mun sa shi, za mu zo mu taba nan inda aka sa submit, gashi nan za mu dan jira kadan. Kai tsaye idan kun lura za ku ga gashi nan ya nuna mana bai ba, daga nan waje jan gashi nan ya nuna mana cewa bai ba, a yanan daga kasa suna ce mana change payment message, gashi nan suna nuna mana bai ba, daga nan tsaye dai suna nuna mana cewa bai ba. Matsalar kuma na riga da na faɗa muku cewa kasancewar shi wannan virtual card ne, shi yasa bai zama yin farko ya zama lallai da muna yi yayi ba, bai zama lallai muna yi yayi ba. Na riga da na muku wannan bayanin. Wanda kai idan ka zo, abinda muke so dama da mutane ko kuma masu kallon wannan bidiyon ko masu bibiyon wannan channel din su gane yanda ake yi a yi wannan abin,
su gane yanda za su yi su ma su yi wannan abu. To kasancewar mun riga da mun muku bayanin komai mun zo kusan step na ƙarshe ne sai ya kasance ya nuna mana wannan bai yin ba. To na san in Allah ya yarda in dai ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe ka riga ka gane inda muka dosa, ka riga kuma ka fahimci yanda wannan abin yake, ka riga ka gane kai ma yanda za ka yi wannan abin, ka riga kuma ka gane yanda tsare-tsaren gomani yake, ka riga kuma ka gane cewa ba wai lallai sai da gomani ba idan kana da physical card za ka iya amfani da shi. Wanda abin da na riga da na manta kuma ban faɗa muku ba shi ne a yanayin kuɗin da za ka sa a cikin bankinka ya dai danganta, wanda idan kana so ka cinye wannan limit ɗin na wannan lokacin shi ne za ka yi ƙoƙari ka sa kamar naira 44,000 ko kuma naira 45,000, wanda idan ma ban manta ba a bidiyon da bidiyon mu na baya na riga da na faɗa muku irin kuɗin da ake sawa yayin gabatar da irin wannan transaction ɗin na karta kati, wanda domin cin wannan limit na dala 100 ɗin na riga da na yi muku bayani akan cewa ana sa kamar 44,000 ne ko 45,000 domin gabatar da wannan transaction ɗin. To a wannan shi ma abin da za ka yi shi ne za ka sa wannan naira 44,000 ko 45,000 ko da 6 ko ma nawa ne dai ka sa a bankin naka, in dai ka gane yanda za ka saita abin, ka gane yanda bayanan yake, to shi ne yanda za ka zo ka gabatar da wannan. To wannan ita ce hanyar da kai ma za ka bi ka yi amfani da shi wannan virtual card ɗin naka na GoMoney ko kuma ka yi amfani da physical card ɗinka na Union Bank ne, na UBA ne, na Zenith ne, na FCMB, na Sterling da dai sauransu. Ya danganta da irin bankin ko ma dai wani kati ne da kai za ka iya zuwa ka jaraba, wanda idan ka jaraba bai ba za ka iya canza wani katin, za su yi ma bayani kamar yanda suka yi min bayani yanzu na nuna muku, wanda idan suka yi ma wannan bayanin za ka iya zuwa ka canza wannan katin ko kuma ka sake jaraba idan yayi haka ake fata, idan bai ba kuma za ka iya canza wani katin. To amma dai kamar dai koda yaushe kamar yanda muke ba mutanen shawara ga mutanen da suke so su bude sabon banki, idan baka amfani da waɗannan bankunan kamar yanda muka lissafo yana da kyau a ce ka yi ƙoƙari ka bude wasu daga ciki ko kuma ka bude su gaba ɗaya, wanda kamar daga cikin su kamar mun riga da mun lissafo muku mun faɗa muku cewa kamar Union Bank, UBA Bank, Zenith Bank, FCMB, Sterling da dai sauransu. Yana da kyau wanda a bidiyo na gaban Allah yadda za mu zo muku da wasu bankunan da ƙarin bayani akan wasu bankunan da kuma bankunan da kuma irin katin da ya kamata a ce mutum idan yana wannan abin na karta kati ya mallaka, wanda akwai katin da a limit na su waɗannan bankunan da na faɗa muku a wata limit ɗinsu dala 100 ne, wanda in Allah ya yarda za mu zo muku da bayanai na katina masu cin daga mai limit ɗin dala 300,000 a wata ko kuma dala 1,000 a wata da dai sauransu dai da dai wasu ƙarin virtual card ɗin Allah ya yarda duk da hanyoyin da za a mallake su in Allah ya yarda duk za mu yi muku bayani a bidiyo na gaba. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel mai suna Dan Crypto TV ba da su daure su taɓa alamar subscribe sannan su taɓa alamar ƙararrawa, hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku muna so da ku taɓa mana like sannan ku yi comment sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.